An ce mini na fito ne yi bidiyo mana akan zanga-zangar da ake yi a ƙasata. Ni na zame na yi tafiya ta wajen cani. Ina Nijar fa, so zan yi magana ta hankali a nan gurin? Yawwa, ya suna na Jifai Charlemagne Kano State Material, wanda kuka fi sani da Dele mai shan roci? Dele mai shan roci? Uban soki burutsu na South Africa, uban soki burutsu na entirely Africans, you know. So, ni magana nake so in yi ta hankali. Akan irin zanga-zanga da tsarin zanga-zanga, you know, the way, you know, development country or advanced countries, you know, the way they did their own, you know, it has to be the same. It has to be the same with we Nigerians, especially in Kano State. I'm encouraging my followers, my active, you know, fans, my friends, my people right there from the northern part of Nigeria in general. Please, a fito a yi zanga-zanga ta nutsuwa. Banda fasa shagunan mutane. Banda fasa shagunan mutane, banda sace-sace da ɗauke-ɗauke da hayya-hayya da kunna wuta da menene da Allah bana buƙatar wannan. Ina da active followers kuma kowa ya san jama'a ta. Manyan mutanen da suka min magana ba wai ni ma ina goyon bayan zanga-zanga fa, because me an kai mu kwano. An kai mu kwano a Nigeria. It doesn't matter, you know, if I eat a lot, you know, I eat a lot and I'm balanced. So makoci na ma ya kamata ya ci abinci. In ni na ci na koshi, makoci na bai ci me akai. Dole barayi su yawa. Prison din ma ta cika. An kai mutane prison din ma ta cika to. Masu laifin ma sun yawa ma. Asibiti hayya ba gado me faru. Ka gane? So shi yasa nake baku shawara kada fa ka saki a Najeriya ma fa a ce baka da lafiya. Na rantse da Allah an ka saki aka ce a Najeriya baka da lafiya ko? A taimake ni da kudin magani. A taimake ni da kudin magani. Zai su bana. Da Allah, take your time, okay? Please, thank you so much, all the entire fans that I have worldwide, right here at Niamey. Ni dan gidan Chani ne, mana soja maganin wani soja.